bayana ku gani za ku ga wani yara babba saurayi wallahi al'azim ina cikin dawafi ina ɗakin Allah yake shafa min gaban shi a bayana. Allah ya shirye shi kuma Allah ya tsine masa albarka. Bayana ku gani za ku ga wani yara babba saurayi wallahi al'azim ina cikin dawafi ina ɗakin Allah yake shafa min gaban shi a bayana. Allah ya shirye shi kuma Allah ya tsine masa albarka. Ba ku babu mu, ba mu kuma babu ku. Kowa ya harkar gidansu, kowa ya tsarin gidansu, kowa ya rike abinsa. Mu ba mu babu ku. Ta, Allah sa ku ji kashe